Yara Nigeria ba ta da gwamnati guda daya ba ne. Nigeria kasa ce mai gwamnatoci wajen guda 5. Haka ne? Ga federal gwamnati na Nigeria. Na daya kenan. Ga Boko Haram gwamnati. Na biyu kenan. Ga ISWAP gwamnati. Na uku. Domin dukkan sunan yan wana har gwamnati Nigeria ma tana biyayya da su. Haka ne? Kai ne dan Nigeria kana cikin irin wannan wawan yanayi, ga ISWAP, ga Boko Haram, ga Fulani, ga kidnappers, ga mayu. Mayu ma gwamnati ne. Suna da shugaba. Gwamnati ne. Tunda sun tura wai su masu bi zuwa gidajen boka ai wasa suke yi. Ai ba wasa ba. Yau kana gidan wancan boka, wa ya tura, maye ya da harbi, ya samu, dole a yi yawo. Haka ne? Kana yawo ga kasanka Nigeria ba asibitai masu kyau, in ma an gina su ina equipment din. Kana bukatar Yesu dan Nigeria fiye da kowa. Dan dama dan Niger, dan dama dan Cameroon, dan dama dan Ghana, na gaya maka dan Nigeria kana bukatar ceto fiye da dukkansu. Da muna zagin yan Niger wai jahilai ne dan uwana, na gaya maka Niger suna zaman lafiya, ba a yi masu renin wayoyin da ake maka Nigeria. Haka ne? An zagi Ghanaians karuwai ne in the 80s, ana Ghana Moscow, yanzu Nigerians suna zuwa Ghana a kore su je South Africa, da yake ma ba su da kunya. Mudin kenan. Ghana ka kore mu, Niger ma su kore mu, Cameroon ma su kore mu, abun kunya irin wannan. Dan Nigeria zai je makaranta Cameroon domin ba su san strike ba, dan Nigeria zai je Niger don ba su san strike ba. Sai ka samu mutum a Nigeria da biliyon ya tona kasa ya binne ilimin sa din kenan fa, kuma Nigeria suna ce mashi you are highly honored domin ya yi karatu. Wannan karatun shurmen kaji wawanci shine karatun da aka yi. Babu jahili, ba mutum mai hankali da zai binne kudi a kasa, sai jahili wanda wawancin sama ta riga ta kure scale. Kudi abin na kasa billions, suruba a kasa, zuriyan kama akwai manyan wata, in ma kai ma ka ki Allah a zuriyan ka akwai manyan wata, a zuriyan ka akwai yara da ba su yi tafiya makaranta ba, a zuriyan ka akwai matalauta a cikinsu wanda suna wulakantuwa ta wurin talauci. Ka je ka binne kudi a kasa, ka tashi wai ka zo church, wai ka zo neman Allah, la'ana za ta kashe ka. Amen. Kudin da ka ci din, kuma ka sani abin da muna yi din shine mu din a church, kai mu daina. Pastoci, wake up on your responsibility as a shepherd. Gama sai ana rudunka. In kaji suna ce maka akwai salama irin tasu ce, mana rudu ce kawai. Shi in zai fita
ga soja, ga civil defense, ga SSS, ga police, shi kadai yana magana ana kewaye da shi, yana kwanciya ana kewaye da shi. Sai fita ya ce maka akwai salama, kai kuma da baka da ko kada ko baka da shi kace ya faɗi gaskiya, za ka ji jiki.